Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanku a yayin wannan YouTube channel wannan warakin tizar mata ta yayu ba. Insha Allah mun kan daren sai mu karin gani ta settings phone kan go WhatsApp ora. Insha Allah da din mu ba WhatsApp feri ta yon gani gidi akan sai settings fo gane kare dina setting ga ni mun ga vocal te. To insha Allah da yun kuna wadin gani ka ci ban sai mu karin gani ta ga wadin masal wadin sai ta har mun sai. Insha Allah mu da nin ba nin sa san bor fo sai da boradia wal bin bor fo mu sa san mi sai din na chau na din dia. Insha Allah wala sibi halin dia wani man dia da bo bukatan sai mu wadin hangan wasu bahanin hangan wani mana hangan asbal ba indiya no insha Allah a ci bahal banin hangan an wadin rika ci ba sai insha Allah mu walima bin bora mai sa sami sai insa mai sa sami sai a ni gin ga ai fo da kabun kaga na sami sa sami sai kuma tin din lamba block insha Allah dai wadin ni ganin rika sa ci barin sai kunam a insha Allah dai da dai ringo ma video zai kane nim gona video ga na ga dan kun mu na tin kan tsari wani YouTube channel wani ora nim gona video ga na ga na kan tuma bone da ni ma kare sai nim zin ga haro sambir sai wadin no ga na wato kin video tare ka YouTube kana sai insha Allah dai ringo video ga na ni gidi video ga na ga nan fo kin tum abone in kire kire da fodom insha Allah dai ma kare sai ni gidi zin ga har fo fata asene harai dai nim zin ga haro nan kare insha Allah dai nim sambe na wana wadin no ga na wato kin video tare ka YouTube kana sai kaman tin mi lodge kukul insha Allah dai nim sidin jamo dai nim ma video zo kane nim da sai like wadin no ga na ga bi kan ga nim video zo bayan da sai YouTube channel wane wara kan ga ti zar ma ta ci ayuba a to nan gwanin na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh insha Allah da Facebook mo non dia a ni ga from YouTube ora ku ga tum zar ma ta ci ayuba ni ga dugir video zo ma me no dini insha Allah mo da YouTube ora mo non dia ni ga ni ko matin na Facebook ora ga ku ga han tum zar ma ta ci ayuba da page ni ga duwa no dini insha Allah dai nan gwanin na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kare din charku bai irwan video zo ra songo kare din charku bai irwan video fo mu ra a dai in ko sintin wan video wa songo to insha Allah sarmat kanin gwanin dia tin dai irin mun ko irin furo WhatsApp ora sarmat kanin gwanin dia dai anto insha Allah ni di ni fu wasa fora salmat kan gomi da kinin fuara go furo jaban sai matkana da go message san bagte anto insha Allah dai salmat kan gomi da kin dai irmu ma voice message tan borase anto insha Allah dai ndi ngane ya jab sai kan asdu gate anto insha Allah dai matkar dai ni ban ma han simon sai anum gundai nan go ni hare wana in kam waro bon dai ni ma bonkar insha Allah dai ni kara kinin nim gun bal bene anto mo wasa fo ngara wasa fo ga salmat kan gomi misal yawo ngada ko wasa ko ga dinga na hinkanta insha Allah dai ni ga dinga na hinkanta ana ke ya tun premission insha Allah dai din forno din sanan kan gomi dia kine insha Allah dai sanan kan gomi dia yawo dai ni di din kara kine an din physical kan sambu ni ma samu yawo dai mun kan nana ngo mun kan ma da no din allowed dinga na ngano go bene ngi boro hinzan dai no go no di camera camera da contact ngay deno go bene insha Allah da ndi ngi di mo ba kolo do call longs ngi di ngana insha Allah na fura samba mo acene ngi di ngana ka nan sai den deni ngi di ngana ben mo allowed insha Allah da ma da kai allowed do bo ndi na da ka allowed do san kan wa acene insha Allah da ndi fata ngana ka kan bene and di location insha Allah location mo dina karachi san kan ngana da kin kon hal bene allowed bo san mat kan ngun dia kine mat kan debe yinyi nanen te ato insha Allah de san mat kan ngun dia kine miss call phone insha Allah de ngi modin kala ci ndima de kala allowed bo san mat kan ngun dia kine ato insha Allah de phone dang telephone wana no insha Allah de ngi modin de kaya ni allowed ala ka son imam de ni de kene de allowed de insha Allah de nak de kala allowed and gidi dit fatta so de ndima message o te a ga tan isa to insha Allah san mun kan go ni diaw dai irman irma ino irma tai irma te to insha Allah harin kan ta ingana ya zan mun kan go ni di WhatsApp yo ngaina WhatsApp in kawo a to insha Allah dai misalin mun mu fro WhatsApp wa nera WhatsApp wane wada insha Allah dai okan di bo man photo da kawo a sanat kan gon di WhatsApp wane WhatsApp no wane WhatsApp no insha Allah wane no na photo da mayo barmai a insha Allah dai san mun from WhatsApp wane andre bar mun samba mun kan harai insha Allah boron guna boros be halan guna wala mun guna insha Allah dai san mun kan kyaran sai banda ka a to insha Allah dai from WhatsApp wala san mun kan gon di misali yawo
to insha Allah ni godi nango haye ma miki samba danga dai akwai harai amma boro na hangana mana ma danga dai nango mani hangana insha Allah sarmut kan mun samu dai wanda kan arango ne diyo to sarmut kan di ne ne hun kuna mai sa ki samono ya koyi harai to insha Allah to insha Allah mun bukalu mote nam da koyi irma ko ya harai wasa foran wura insha Allah sarmut kan gungu di yawo to insha Allah ngi di ngai ne aka nango ne bori ka kula ka nango insha Allah sarmut kan gungu di yawo dai ndi mai sa zai da haiwa kite an di ngai ne aka ya insha Allah dai bor mai dai mun dai bokal mote sarmut kan gungu di yawo dai bokalo dai kan bai kan bokal to insha Allah sarmut kan din bokalo hanganin na iddimo chau kan hantum kasan ba insha Allah dai mun ko ya harai wani wasa fora to insha Allah dai irmu nim kan harai wasa fora ndi irfuro ndi a ce bisa kan danga dai imana hanganno danga dai mai to insha Allah rike ban samat kan arin te wodinte to insha Allah dai irfuro wasa fora samat kan gona ci no wasa fora ran ganin set wodinte to irmu fatta insha Allah dai irmu ka nango jerjeri zin za kungo bene an dai mu karno din insha Allah dai mu gona ganano kan sine set nan kan war furko gani fota barmai dai borun funo din insha Allah dai ngi di bene nan kin kilal halo da alhalo ndan dai adani makar insha Allah dai nango mu hal bene ni gidina kin kadinal halo ndan mu makar to insha Allah dai ni gidin nango hayo adani na garferan ta yawo to dai na garferan ta kin insha Allah burana bokalo an ganni bai da an hangan ni bai to insha Allah dai dine dabu yawo insha Allah misali rum fatta dai rum ko samba to misali insha Allah ngori gane ya ke bisa kin boradiya to insha Allah dai rum samba sai ayrim bokal mota sai to insha Allah da fata koi wasa korra to insha Allah ngori misal ki sai samuno sonda sonda bokal mo ne insha Allah sai kan wani bokal mota sai yawo bokal kan bokal ndi ngano ya insha Allah da irin koi wasa fora irin gurgurdi hala idiya wali man dia insha Allah da irin gidin ngai han tunan goi bugu kan boradiya borai ce boras i ce bisa kan boradiya to insha Allah da irin koi ya hare wasa fora da irin ma set wani dan abon to sanmat kan goi gidi wada insha Allah da irin gun bene gurgurdi zin zawo irin makar sanmat kan da jinga ce ba sai banadi ne bor makar koi insha Allah da nun guna nango kilawdo nango mukadinawo insha Allah dai ina karni dinango insha Allah dai na dabu yawo to dai na dabu ya ci insha Allah wai kulkan samin sai dai na gina hangan mu ske bora sai kan hangan wani ma hangan insha Allah dai san kan mu dai mu ci sai yawo nan ne mu ne ba sai to insha Allah mu wani san ba sai im taimo bokal to insha Allah sun kan diya wadai ni din ga ne an ga bori ga kulkoi adarin fataka ne har wasa fora to dukka wasa fora insha Allah ni din ga ne bokal ne han tumu kite ne bokal mu ne kan mutkan mu wani ba 1 minute no to insha Allah dai san mutkan diya dai adarin koi ne harai mun koyi har wasa fora gidi hala buran hangar wala mana hangar insha Allah dai ngidi ngina ina hangar amma ndi nango chebkan mana buran mana hangar to wone wa ngana ga setin da insha Allah dai ban burabu kala hangar no dingi ban sete bura dingi ban mte bura se ban burabu kala hangar no a bura se bayinin hangar wala mana hangar insha Allah sai mutke in chance wada to harin kan ta mutke ngi te burabu kala gayi to insha Allah dai san mutke ngi da cin ngana bokale spoon mubara amma ma wone it sai bayi a furo wala furo a zama ina kiri sai dai no in muna sige di hala te wala ste zama su bayar mala mukul lako wani sai muna te insha Allah dai ma ga ya ci ne to ni godi nan godan go falal halu bun kan ina jeri zo dan da kai gisi to ndi ne na dan go ni sai era a hakku era hakku bandanga na feri nan go muni sai girbi ai semen fo bandanga na feri nan go muni sai girbi fo bandanga no hayar in funa bon kama tani ma ka bon to insha Allah dai nayi buran bokal tan sai aska wodi ne sai na tabbata hala ka wala aska zama irin bai ga sigidi wodi sai dai ndi
Nigba nu ada kabon da inum nan nango oke na nodin oke de nun gran inshallah urus bar madan abon na wurin sai nango ne gran assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nango ka to ruwane har hin sami kin ke ban sai whatsapp ra to din ma video zo ne kan dai nim sidin yan nim da sai like wurin nogin no gabi a wurin no be kul kan goba video zo ne wodi ma tanga no gano gabi kan nam du video bo ba ngata a waram da sai mu subscribe aram sidin yan mu da sai subscribe wodi no grimo e gabo tonton wodi no gabi agri gabo tonton wodi mo no gana batul kin video stay da kai youtube kana sai kaman tani mino lot ku kul inshallah dai nan gona gana sai assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kare ni kerku bai irvan videos photo inshallah wone videos wone amen rakato aram sidin yan dai aram dai sai like aram dai sai like aram sidin yan mara wana no ayyubal mustafa inshallah nan gona gana assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.